أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. jama'a barkamu da sake saduwa a wannan lokaci a kuma wannan channel tamu na sirrin allura kuma magani. Yau insha Allah muna ɗauke ne da bayani akan magungunan da ake amfani da shi don warkewa daga ciwon kansa, kowane irin kansa kuwa. Amma idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel namu, muna roƙon alfarma da ke subscribing wannan channel, ka yi liking ɗin bidiyon mu, saboda subscription ɗin ku yana taimaka mana ƙwarai da gaske wurin ci gaba da samun ƙarfin gwiwa yin bincike da kuma yaɗa wannan fa'ida da muke samu wurin bincike. Za mu fara bayani insha Allah da nau'ukan magungunan kansa da ake da shi na zamani, sannan kuma yi maganan akan wanda ake ƙoƙarin fitowa da shi a halin yanzu, shi ma na zamanin ne amma ɗan fara amfani da shi amma dai bai gama yaɗuwa ba tukunna. Sannan mu yi magana kuma akan wanda mu kuma muke da shi insha Allah. Kansa mun riga mun sani ciwo ce mai wahalar sha'ani, mai wuyan sha'ani, amma kuma wani lokaci idan muka tsaya muka yi dubi da kyau, bincike zai nuna cewa magungunan da ake amfani da shi ne ke sa shi ya zama ciwo mai wahala. Domin kamar yadda magana a lokacin da ke magana akan ciwon nono, na yi bayani akan cewa tabbas abin da ake amfani da shi wurin warkar da kansa shi ne ke kashe mutane, ba ma kansa ba. Daga ya nuna cewa kashi 10 cikin mutum 10 cikin mutum 10 mutum ɗaya ne ke samun ya tsira daga irin wannan jinya idan an yi masa na kansa din. Me ake da shi? Muna da surgery, ma'ana a yi fiɗa a cire waɗannan ƙwayoyin cututtukan. Misali idan nono ne, wani lokacin in ya kai wani makwara, ya kai wani level, to ba a iya yin komai sai dai a yanke wannan nono saboda wannan ciwon kansa. Sannan fiɗan yana da nashi illolin, domin wani lokacin bayan an fiɗe ka ko an fiɗe ki an cire wannan abun, daga baya sai ga ya sake dawo shekara 1 ko 2 sai ga an sake samun matsala da kansa a wannan wurin. Sannan idan misali fiɗan a ƙwaƙwalwa aka yi shi, da ƙyar ake kai labari. Sannan kuma muna da abin da ake cewa chemotherapy da kuma radiotherapy. Dukkan su ana amfani shi a wannan zamani. Ya suke aiki? Shi chemotherapy da radiotherapy suke aiki shine chemicals ne wanda za a sa a jikinka ta hanyar ƙwaya ko ta hanyar allura. Aikinsu shine su wargaza dukkan wani ƙwaya da ke jikinka, ƙwaya mai kyau da ma mara kyau. Ma'ana ƙwayoyin garkuwar jikinka su ma a wargaza su, sannan duk wani bacteria mai kyau da ke taimaka ma jikinka su ma a wargaza shi, sannan kuma a wargaza su ma ƙwayoyin cututtuka na wannan kansa ɗin. To daga baya ne sai a zo kuma a fara ƙoƙarin ceto rayuwarka, domin an riga an madar cikin naka mummunan illa. Wannan shine abin da chemotherapy ke yi, kuma su kansu turawan sun tabbatar da yana ɗauke da matsaloli daban-daban. A lissafi na lissafa side effect wurin guda 25, wanda zan iya kawo a gurguje. Mafiya muni shine yakan shafi al'amarin da ya shafi in mata, ma'ana sha'ani na haihuwa, ko kuma abin da ya shafi kwakwalwa. Yakan jawo mantuwa, wani lokacin ma rashin magana, yakan hana bacci, ga amai, da dai har ma mutum ya rasa gashin kansa ɗin gurungun ɗinsa. Wa'annan su ne kaɗan daga cikin guda 25 da zan iya kawo, amma suna da yawa. Kamar yadda na fara sha faɗi, a ƙa'idarmu na musulunci shine Allah maɗaukakin sarki bai sanya warkar mu cikin abin da zai halaka mu ba. Ina nufin Allah bai ce mu sha magani ko kuma bai wani maganin da in mun sha mu mutu ba. Kuma tabbas wannan ba magani bane, matuƙar za a sha shi a ce da ƙyar za ka kai labari, to wannan ba magani bane. Hakika Allah ya bada hanyoyi da yawa mafi sauƙi wanda za a iya amfani da su wurin warkewa daga miyagun cututtuka, sai rashin bincike shi ke addaban mu. Wannan kenan. Sai ɗayan wanda shi kuma yanzu ana ta ƙoƙarin haɓaka shi, ma developing ɗinsa, amma an fara jarraba shi akan wasu, shi ma bai kuɓuta daga damuwa ba. Shi ake cewa immunotherapy. Immunotherapy yanda ake yin shi shine immune system ɗinka za a ɗiba, ma'ana wasu ƙwayoyi na garkuwar jikinka su za a ɗiba a je a engineering ɗinsu, a yi musu kwaskwarima. Ƙwayoyin jikinka wanda ake ce ƙwayoyin garkuwar jikinka wanda ake ce ma T cells. Wannan T cells ɗin ƙwayoyin garkuwar jiki ne wanda su kullum a kwance suke,
ba sa tashi yin aiki sai an zaburar da su, kuma idan aka zaburar da su to babu wani ciwon da ba za su iya kashewa ba. Shi yasa su kansu turawan suke ce da shi killer cells. Idan kansa za su murƙushe shi cikin yardan Allah, idan kanjamau ne za su murƙushe shi cikin yardan Allah, da kowane irin ciwo ne a jikinka wanda yake buƙatar garkuwar jikinka ya yaƙe shi, to idan aka samu aka tada wannan killer cells ɗin, to insha Allahu wannan ciwo ya tashi aiki, komin zafinsa kuma komin ƙarfinsa kuma komin wahalar sha'aninsa. To su tura abin da suke yi yanzu shine su ɗibi wannan T cells ɗin naka wani ɓangare a cikin jininka, a ciro shi, a yi engineering ɗinsa, a yi mai kwaskwarima da sauransu, sannan kuma a harvesting ɗinsa, ma'ana kaman a ƙyanƙyashe shi ya ɗan yawa ko ya yawa daidai gwargwadon abin da ake buƙata, sai a mai da shi cikin jikinka domin ya je ya ƙi wa'ancan cancer cells ɗin da suka addabe ka. To ta haka ne suke so su fara treatment ɗin kansa a halin yanzu. To Dr. Z, haka aka fi saninsa, ana ce da shi Dr. Zylskin, sunan shi kenan, yana ba mu labarin cewa ƙawarsa ta taɓa yin irin wannan, ita ma ta samu ciwo a cikin tumbinta. To za ka iska cewa shi ma bai kuɓuta daga side effect ba, ma'ana illoli ba, domin abin da aka shirya a cikin jikinka aka canza mai ɗabi'unsa asalin yadda yake, sannan aka sake mai da shi. A lokacin da ake lab aikin nan, ake process ɗin na lab, akwai yiwuwar a samu aloli za su ja matsala a cikin jikinka. To a lokacin da yake wannan bincike na kuma gano abin da suke kokarin yi a halin yanzu, sai abin ya ban mamaki ya kuma bani sha'awa, wanda shi ne dalilin da yasa nake wannan bidiyon. Domin tuni a ƙarƙashin binciken mu mun riga mun gano itatuwa da ciyayin da su kawai za a amfani da su wurin activating ɗin waɗannan T cell ɗin. Ba a buƙatar a ɗebi jininka a je lab a engineering ɗinsa, a canza mai halitta ko a canza mai siffa ko a canza mai wani abu. Abin da ake buƙata akwai natural abubuwa da Allah ya zuba wanda za su activating ɗin wannan natural T cells ɗin, su tashi kuma su gama dukkan wani cuta da ke jikinka, kanjamau ne, kansa ne, kai har ma coronavirus da ake magana a halin yanzu, da za a iya activating ɗinsa, tabbas natural killers ɗin nan, natural killer cells za su iya magance shi. Su ma sun san da hakan, shi yasa suka ƙirƙiri hanyar ɗebo shi a cikin jikinka, su modifying ɗinsa, su maida shi don ya je ya yi aiki. Amma kamar na faɗa, abin da ya bani sha'awa shine na jima kuma mun jima a bincikenmu da samun wannan activator ɗin, ma'ana abin da zai activating wannan killer cells ɗin, kuma abubuwa ne wanda suke natural, wanda babu chemical a jikinsu, ba su da wani side effect. Bayan sun yi activating natural T cells ɗinka, kuma sannan su ƙara maka wasu lafiyan ma da wasu ingancin lafiyar jikinka, ba tare sun cutar da kai ko tona fuska ba. Abin da nake ƙoƙarin yaɗawa a kowane lokaci shine Allah maɗaukakin sarki bai sanya warakar mu a cikin abin da zai kashe mu ba. Tabbas tunda ko Allah bai sanya warakar mu a cikin abin da zai kashe mu ba, duk irin nau'i na magani da za a ba mu wanda kuma da akwai yiwuwar ba za mu kai labari ba, to haƙiƙa bai halasta mai aiki da shi ba. Abin da ya fi shine musulmai mu dage da bincike, mu gano abubuwan da Allah ya ajiye na hikimarsa da rahamarsa, wanda za mu dinga samun waraka da su cikin sauƙi. Da haka a taƙaice, kamar na faɗa na ƙara maimaitawa, mun riga mun samu maganin da zai activating ɗin T cells ɗinka, da kuma wargaza duk wani irin kansan da kake fama da shi, da kuma wargaza duk ko da kanjamau kake fama da shi. Idan har aka activating ɗin T cells ɗinka, to haƙiƙa wannan kanjamau ya tashi aiki. Wannan abin haka yake. Muna fata Allah ya ƙara mana ilimi, kuma ƙara mana fahimta, kuma ƙara mana jajircewa wurin bincike domin gano abin da su amfane mu. A nan zan baku insha Allah, mai magana shine Malam Abubakar Yunus. Idan har baka subscribe ba, na sake na hadda kai kayi domin ci gaba da samun bidiyoyinmu da fa'idantuwa da bidiyoyinmu. Subscription ɗinka shine mu kuma abin da za mu samu mu amfana da shi, sannan kuma mu ƙara ƙarfin gwiwan ci gaba da bincike. Allah ya sa mu dace, amin. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.